A wannan lokaci da data take kokarin tafi karfin talaka, na kawo maka hanya mai sauki da zaka bi ka rage wayan kashin data cikin kankanin lokaci. Amma idan yau ne farkon zuwan ka a wannan YouTube channel, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa domin ka dinga samun videos masu amfani kamar irin wannan. Abu na farko da zaka yi, zaka shigo cikin setting din wayanka kamar haka, sai ka zo nan inda aka rubuta app and notification, sai ka shiga kamar haka. Daga nan zai kawo ka nan, sai ka shiga nan inda aka rubuta see all app. Daga nan zai kawo maka jerin application ɗinka kamar haka. Daga nan abin da zaka yi, zaka bi kowane application ne da ke cikin wayanka ka danna kan shi kamar haka, musamman waɗanda ka san suna amfani da data. Daga nan zai kawo ka nan, sai ka danna nan inda aka rubuta advance. Daga nan zai kawo ka nan inda aka rubuta background data, sai ka danna shi ka kashe shi kamar haka. Ka tabbatar ka yi ma kowane application haka. Wannan zai sa duk wani application da yake amfani da datar ka koda baka shige shi ba, daga ranar zai daina. Kaga kenan datan ka za ta ƙara afki kenan. Kada ka manta da danna alamar subscribe, sannan idan wannan bidiyo ya burge ka danna alamar like, sannan kai sharing din shi zuwa ga ƴan uwa da abokan arziki domin su ma na san zai amfane su. Ni ne naka Mus'ab, sai ma a bidiyo na gaba.